'Yan mata bari ku ga wani abu. Wannan da kuke gani menene? Lemu ne. Wannan lemun an ɓare shi, wannan kuma lemun ba a ɓare ɓawonsa ba. To bari in gwada muku wani abu. Bismillah. Wannan lemun da aka ɓare ɓawon shi, kun ga da aka sanya shi a cikin ruwa ya nutse, ko? To bari ku ga wannan. Wannan da ba a ɓare ɓawonsa ba, kun ga da aka sanya shi a cikin ruwa bai nutse ba. Misalin wannan kamar mace ce wadda take sa hijabi da wadda ba ta sa hijabi. Wannan da ba a ɓare ba shine wanda ba ta sa hijabi. Dubi yanda ta nutse a ruwa. Haka macen da ba ta sa hijabi take nutsewa a cikin ruɗin duniya, wanda daga ƙarshe ya kai ta ga halaka. Ita kuwa wadda take sa hijabi, ruɗin duniya ba zai ruɗe ta ba balle ta halaka, kamar yanda wannan lemun shi ma bai nutse a cikin ruwa ba. Kuna ji na? Musulunci ya sanya hijabi ga mace domin ya zama kariya a gare ta don guje ma faɗawa ruɗin duniya. Ina fata ku da sauran yara za ku yi amfani da wannan misali na lemu domin suturta jikinku kamar yadda addinin musulunci ya umarta.